Idan kun ji daɗin wannan ɗauka, kada ku manta, ku rattaba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika, ku baɗa mana like, ku suburbuɗo mana sharhi, sannan ku yaɗa wannan ɗauka. Hi friend, best 20 movies of the week. Jama'a assalamu alaikum. Za mu fina-finai guda 10 na musamman a wannan satin. Kamar yadda muke faɗa kowane lokaci, tsarin mu fa yanzu ya sauya. Ba ma saka fina-finan mu kai tsaye a cikin Vidmail ko kuma sauran gurare. Muna kawo talla ne kawai inda za mu yi bayani akan fina-finan. Duk mai buƙatar kasuwanci da mu yanzu akwai lambar wayata da nake ajiyewa akan kowane bidiyo. Idan kana buƙata sai ka ɗauka sannan ka bibiye mu. Muna da tsari na musamman wanda ake biya sannan a shige shi. Don haka idan kana buƙata kuma ka shirya akwai lambar wayata ka ɗauka sai ka bibiye mu domin jin ƙarin bayani. Wannan ita ce hanya guda ɗaya wacce babu kamar ta, wacce a ciki ne za ka iya samun duk wani fim na fassara da kake so da zarar ya fita. Kamar yadda kuke gani, this is the best 10 movies that we are going to discuss one by one yanzun nan. Kamar yadda kuke gani, wannan manyan fina-finan ne wanda suka fita a wannan satin. Idan ka ji daɗin bidiyon mu kar ka manta da yi mana subscribing da danna alamar ƙararrawa so that you won't miss any content that we are creating. Ta yadda za ka rinƙa samun duk wasu sababbin fina-finan mu da zarar mun sake su. Muna godiya da kasancewa da mu na tsayin lokaci sannan da gudunmawa da ake bamu. Kana iya rubuta mana sunan bidiyon da kake so a gurin comment, mun gode. Sannan ka yi mana liking, mun gode, sai mun haɗu a bidiyo na gaba.